Albishirinku jama'ar garin Aliyu da kewayenta, nesa ta zo kusa, wato JASMAH SIM Registration and National ID Card. Mun buɗe muku katafaren shago a nan garin Aliyu a kasuwar Albasa, wanda ya yi daidai da hannun dama ga kasuwar Albasa ta Aliyu. Shago mai namba 15. Bugu da ƙari, idan ka zo a JASMAH za ka iya samu a yi ma rijistar layi. Bugu da ƙari, JASMAH ba a nan kaɗai suka tsaya ba, suna yin katin zama ɗan ƙasa wato National ID Card, sannan suna yin welcome back ɗin layi idan layinka ya ɓata. Sannan kuma JASMAH ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna sayar da DSTV, plasma. Nan kuma JASMAH ta shirya tsaf domin faranta wa kwastomominta na nesa da na kusa a duk faɗin Najeriya. JASMAH na mai farin cikin sanar da ku cewa a duk inda kake a faɗin Najeriya za ta yi ma, idan ka yi oda za ta kai ma kaya a kyauta. Saboda haka JASMAH taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa ce a duk faɗin Najeriya. Ga mai buƙatar siya ko sari zai iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin wayar kamar haka: 081 60 54 777, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambar kamar haka: 091 16 91 70 94. Sai mun ji ku.